wannan kiɗanki ne mama, kiɗanki ne, tamburanki ne, tamburanki ne, tamburanki ne. Mu doka tamburan ɗawisu mai adon kawa, kowa ya sallama gaban gabanki duk mun dokawa. Manajan waka baiti ka gare ki nake yiwa, matan sarki uwar gida guntakawa. Sarkin Kano ga gaisuwa na yi dukawa. Fata ni nake rayuwar ku da ta yi dorewa. Gida mai martaba mudubin hasken kanawa. Taka da lafiya, sauka da lafiya, jiki da lafiya, itaka da lafiya, mama, sauka da lafiya, mama. Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, fulanin ne martaba Amina Ado Bayero. Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, fulanin ne martaba Amina Ado Bayero. Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, fulanin ne martaba Amina Ado Bayero. Fare kai na sanya sarki na mai duba duk lamurana, kada dan basira na yau yabo ga uwar ɗakina, mai share duka koken al'umma gaisuwa mamana, kuma gaida giwar sarki ya rabbana ya ja kwananki. Mama Hadiza duk wani mai sharriki bashirin muna kallon shi. Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, fulanin ne martaba Amina Ado Bayero. Ku bangore zan miƙa gaisuwa gare ta maman kowa, kan na fara baitocin girma gare ta da takawa. Ita ce macen farko mai tarihi a gida na Kanawa, ke ce da kaɗai tilokwal gimbiyar mu mata sarki. Tarihin Kano ya nuna ke za a ba wa kambun matan Mama duniya. Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, fulanin ne martaba Amina Ado Bayero. Matan sarakuna sai ku taso ku koyi duka halin mama. Mama ga kirki ga haƙuri sannan ga ta da daga al'umma. Mama ita kowa nata ne gaishe ki mai alfarma, don kwata yi mun ta ƙara, nan gaba ma za ta ƙara. Mama Rukayya Hajiya Amira sanni 'ya'yan sarki. Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, fulanin ne martaba Amina Ado Bayero. Maman Kabiru Barde Sunusi Khalifa jinjina na ƙara. Wa za ya barki ni na biki domin da ke nake yin gadara. Mama me Kano ta Kanawa wallahi kin riga kin zarra. Mama gyara kinsa, kowa ya tashi ya kinsa. Manajan waka ne mama kisa ni cikin masoya. Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, fulanin ne martaba Amina Ado Bayero. Sarkin Kano mai alfarma ilahu rabbana ya rika ma, ya baka kariya a mulkin ka sannan ya ƙara da fama. Amina Ado Bayero ilahu rabbana ya taya ma, gaishe ka magajin dabo da ilimi da kyawun haiba. Allah ya ji kan mai martaba Alhaji Ado Bayero. Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya
na ga alama kuma ga tarin baiwa ga mama har da ma alfarma wannan ta sa na kira ki farar zuma farar saka bangon sukari mama kowa ya jingina sai ya lasa Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana fulanin me martaba Amina Ado Bayero. ɗawi su gwana ta ado mama an kasa samun tabiyanki maza ashe suka rako matan sarakuna ba kamar ki ke ce jiya ke ce yau sun buga da ke sun barki gaishe ke fulanin dare uwar gida ga Amina Ado bayan sarkin Kano Laura bana ya tsare Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana fulanin me martaba Amina Ado Bayero. gaisuwa nake ta musamman 'ya'yan sarakuna gaishe ku masu alfarma 'ya'ya ga mamade sannan ku rugayya hajiya kabiru barde masu alfarma sunu su khalifa asiya amira 'yan baiwa ne kuma 'ya'yan mamade 'ya'ya ga mai martaba Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana fulanin me martaba Amina Ado Bayero. yan uwa ga mama sai na san yin yaku a wannan waka yaya binta mamar rana Amina mami Aisha nasa antu uwa mami Maryam Bilkisu Rakiya mami Fiddausu Rabi Halima Rufa'i Hadiza Adamu bebi Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana fulanin me martaba Amina Ado Bayero. yaya balaraba magajiya yaya umma kati Asiya Ado bayar na musawa Sarata Ado bayaro Meriya Ado nasa kyauta matar baradan Kano har da yalwa tima Ado har da mama bebi matar ruwan bai na Kanawa har sa'adata Adda'u da Fatima ma Adda'u har Fatima Muhammad da Zainab Muhammad duka maman Kaduna Amina Muhammad nasa antu umman malam na saka Abi Bello gwaggwa karama Aimana Ado Bayero har da Fatima Marshal Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana fulanin me martaba Amina Ado Bayero. Mama Hadiza Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana fulanin mai martaba Amina Ado